من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جماعة الله يكون يورانا اللعدي وتنزل كيلا نلقنا ومشابقي إجلا نمي كلمو أن نبي محمد صلى الله عليه وسلم ندى شكرا جهود در يقضو دار بعين دفيو يلاتي دوتا جون نلقنا إشرين دفقي شكرا عيفون النبي إيسى عليه الصلاة والسلام nada shekara 2021 muna tare da littafin nan mai daraja wanda ake ce mai umdatul ahkam wanda Hafiz Abdul Ghani ya rubuta sannan kuma an ka samu malami daga Saudiya ya mai sharhi ana cewa nan littafi taysirul ahlam yau za mu tashi hadisi na biyar hadisi na biyar yau Allah ya soya yadda inda za mu tashi kenan al-hadith al-khamis an abi hurairah radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala la yaqulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu minhu rawahu al-bukhari wa muslim ولمسلم لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنوب وانا حديثي أنكر ودقى أبو هريرة الله كارم يدى النبي صلى الله عليه وسلم ياتي لا يغولن أحدكم في الماء الدائم كذا دايوكو ييبولي a cikin ruwan da ke kwanci wuri daya alladhi la yajri wanda bai gudu summa yaghtasilu minhu sa'annan ya dibi wannan ruwa ya yi wanka da shi wannan musulunci bai yadda da shi ba da yake nan ruwayar imamu muslim la yaghtasilu ahadukum fil ma'i ad-da'im wa huwa junub kada dayanku yayi wanka a cikin ruwan da yake yana kwance wuri daya alhalin yana tare da jaraba kun ga yanda hadisi ya zo kenan kafin mu je cikin maganar malumma wanga hadisi ya san malamma sun kara wa junansu ilimi kan matalin hadisi wanda yake suna bin imamu Abu Hanifa sun ka ce ruwa da ce ya kai ba kusan ga yawa tun da yana wuri guda ne ba yana gudu ba ne idan an kai gole ciki ruwan ya yi ya ba ta komai yawa ne tun da ne manzo Allah ya ce kada a yi wanka da ruwan da yake na kwanke wuri daya bayan an yi gole ciki to bai yiwuwa a yi wanka da shi bai yiwuwa a yi amfani da shi bai yiwuwa a yi ibada da shi shi mazhabin imamu Abu Hanifa suka yi wannan magana mazhabin imamu Shafi'i suka ce a abinda ake nufi idan ruwa na kwanke wuri daya sai bai da yawa sai an kai gole ciki shine yawa amma ruwa na da yawa idan an kai bore ciki ko kazan da shi ciki matukan bai sake kamanne shi ba matukan bai sake dandane shi ba wannan an yayi mai an yayi amfani da shi saboda shi dan ruwa manzo Allah ya ce ruwa ya kai idza balaga al-ma'u kullatayn la ta'mil al-habas idan ruwa ya kai kula guda biyu babban amen shi tulu guda biyu wanda yake malumma na aunawa shine in ya kai khumsumi atritil in ya kai lita daidai 100 ruwa ya kai lita 100 liter da kwasani ne yan boli kada in ya shiga ciki
ko wani kazan taka da yake ciki matukan ba ya sake ware shi ba an yayi ne an ya ayi amfani da shi to amma yambo farisu na ba yan zahiriya sun kace wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kada da yanku yayi boli a cikin ruwan da yake yana kwance wuri daya sa'annan yayi wanka da wannan ruwa shine in mutum in yayi boli ciki amma idan ya tara boli wani wuri sai zai zuba ba shi nan ciki kuna fita ko ko mutum in yayi boli kai boli wani wuri sai gangara sai yayi mai sai yayi fari ya zuba cikin garuwa ko garuwa an yi amfani da shi maza bin suwa kenan maza bin zahiriya kenan wanga batin hankali bai bi bi doka su suna amfani da zahirin hadisi yanda hadisi in yazo ko yanda ayan alqur'ani in yazo ba su wani amfani da hankalin su sai ce wai da ni da kai duka Allah ya fi mu hankali da ni da kai duka annabi ya fi mu hankali so shi abinda zai dace da mu kenan annabi yayi kenan ya fadi kenan kuna fahimta ko dan kallon wa ayoyin da yake ya haramta mu da wayan su aure hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukh wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisa'ikum wa rabaibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna baiwa mutai ya aure abolan shi shine in kana da mata kafin ka aure ta shi ta taba yin aure wani ruko ko tana da diya wani wuri da ka aure ta shi yariyan ta biyo ta tazo ta zauna gidanka ba daman ka aure ta yan zahiriya sun kace in dai yariyan kai ke duban ta ba daman kai mai amma in ba kai ke duban ta ba kai kai mai kai ka aure ta to ina hankali ke dokan wanga wai haka Allah ya fari wa raba'ibukum allati fi abula wa'inda ke suna cikin gidajen ku kuke duwan su haka Allah ya fari an ba kai ke duwan ta ba kai kai mai kina malum wa jumhur suka ce jira majwal ghalib la mafhum laha dama ka'ida ne idan mace kana auren ta in tana da yawan nuri mafi yawanci hannunka take to shi Allah na magana ba su hankali su mu suka ce su su kowa hankali hankalin kenan in dai ba kai ke duban ta ba kai ya kai ne kai ya kawo ita to wanga duka akwai kurakure da yake ana kamu a cikin mazhabin zahiriya yana cikin wanga sa'annan kuma nabi kuma wanga hadisi da sun kace kama idan mutum in yayi goli wani wuri in ya dibi in ya zuba cikin ruwa an yi amfani da shi amma in dai mutum in ya saya in yayi goli ne a cikin ruwan ba za ka yi amfani da shi ba wannan kuskure ne Allah sa mu dace. Na'am. Garibin da ke cikin wannan hadisi da manzo Allah ya ce la yabulanna la mana yake la nahiya ne, mana haramu ne. La nahiya kenan. Sa'annan wal fi'l majzumul mahall biha. Fi'lin da yake yazo la yabulanna nan da ya kamata ya jawo majzumu ne, ya kamata an mai sukun ne. Saboda la nahiya ya zo fi'l a fi'lin da ya zo bayan shi. Dole ya zama filin mudari jama'a ku gani fa almajirai illa nahiya ya zo filin da zai zo bayan shi ya kamata ya zama filin mudari ya daya na biyu kuma ya kamata ya zama majzum ne ya kamata an mai sukun la tazhab kada kai wasa ka tafi la tashrab ka kasha la taqrabu kada ku kusanci wannan nake mai lame la nahiya wa hurrika bil fata amanan ga an mai fata littisalihi bi nun at-tawqid as-saqila saboda ya gamda nun wanda yake mai nauyi ku ta gina fa to shi asali in za ka yi irabe shi la shi kace la nahiya yabulanna fil mudari mabniyu ala al-fath littisalihi bi nun at-tawqid as-saqila wa nun at-tawqid as-saqila harfun la mahalla lahu min al-i'rab sa'anna ahadu shi ne da mafari kada wani daya daga cikin ku ya yi wasa ya yi kure a cikin ruwan da ke kunci wuri daya wanda yake baya ku allahi la yadri tafsirul lidari yana nuna bayanin abin da ake kai mayar da goma wuri guda kenan wa huwa al mustaqir fi makani shine ruwan da yake yana kwance wuri daya bai gudu kal budran kal haud
kaman tabki ruwan da yake an tara kaman in za yi aiki wanda yake yana zama sai ya san irin wannan in za yi aiki in za yi gini ana tara ruwa ana gina wuri shi a zuba mai ruwa ana zuwa ruwa saboda ana aiki da shi shi yake kime gudran ba wai shi ne kime tabki shine haud filbariya a cikin sarari wanda ke fili awal mawari ko ko inda yake yana diban ruwa inda ruwan na kwance ne ka bai yiwa kai boli a cikin wannan ruwa summa yagtasilu fihi bi raf'il fi'l ala al-mashhur fi'lin ana mai rafa ne summa yagtasilu fi'l mudari ko marfu'un li tajarrudi an an-nasib wal jazm wani abu bai shige shi ba balle ya mai sukun ko ya mai fata kuna fahimta na ko aiwa wal jumla khabarul li mubtada jumlan da yake summa yagtasilu fiina shi khabarin mubtada ne saboda akwai mubtada a wurin amma an shafe mallan ya riga ya kaddara so shi ba shi mun kaddara ba shine summa huwa yagtasil minhu ko yagtasil fi ku fa kene ko summa huwa kada kai boli a cikin wanda ke kwance sa'annan kai ka kuma sake kai me ka kuma yi bautan Allah da shi kun fahimce ne ko aiwa so shi ce wa jumlatul mubtada wal khabar mahalluha al jazm da mubtada da khabarin shi ai ya riga ya ce muna yani yaktasil nan khabar mubtada ne ko ya ko kuma ka mubtada shine huwa ko summa huwa yaktasil minhu ko to jumlan gabadiya fi mahalli al jazm saboda jawabi ne na nahiyan nan la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im kada da yanku yayi boli a cikin ruwan da yake yana kwance a ciki jawabin shi sa'annan kuma a ce yayi wanka kuma da shi ku fahimce ni abinda mallan ke nufi kenan sa'annan jumlan da yake la yagtasilu majzumu lafzan bila annahiya ra'ayi na biyun nan kenan ruwaya na biyu da yace la yagtasilu ahadukum nan shi langa shi ma menene la nahiya ne kuna fahimta ko shi ma la nahiya ne in aka ce la nahiya ina kara fadewa fi'il mudari zai zo bayan shi fi'il mudari nan kuma ya kamata ya doki sukun ne in ka ga bai doki sukun ba to akwai abin da ya sabi me ba akwai abin da yake ya fi shi karfi shi yasa babar ya doki sukun ba so shi nan ganga da yake ba abin da yake ya fi shi karfi ba ga ya doki sukun ba la yagtasil ahadukum kufa ce ko shi langana ce mai la nahiya shi kuma sa'annan wa huwa junub jumla fi mawdi'in nasb ala al-hal hal ne yace la yaktasil ahadukum fil ma'i da'im wa huwa wal hal huwa junub al hal shi ina tare da me ina tare da janaba jama'an na jana fahimta ko to shi ala kulli halim mu'i tarkiz kan matanin hadisin la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri summa yagtasilu minhu wa fi riwayatin li muslim la yagtasilu ahadukum fil ma'i da'im wa huwa junub sabarin da ke wurin malumma ikhtalafa ulama hal annahi litahrim aw lil karaha haramu ne mutun yayi boli cikin wanda yake yana kwance ko ne makruhi ne malikiya suka ce makruhi ne amma makruhu tahrim saboda hankali ma bai kamata a ce ruwa da yake amfani da shi kaje ka sai kai me ba kai boli a kan shi ciki ba mazhabin hanabila da mazhabin zahiriya sun ka ce haramu ne kuna fahimta ko so shi da mutun ya riga yayi boli wanda ke kwance ana amfani da shi da ka riga kai boli ciki na farko kana da laifi duk wanda yake ya zo ya dibi ruwan nan yayi amfani da shi bai sani ba laifin kanka zai koma saboda haramu ne wazaba badul ulama ila annahu muharramun fil qalil haramu ne ruwan kankani ne mutun kai boli ciki makruhun fil kasir amma inda yawa ne makruhi ne anki wa zahirun nahi amma idan ka duba yanda hadisin yazo filin shi at-tahrim fil qalil wal kasir
gaskiya ruwa na da yawa ko kuwa kankani ne inda yana kwanci wuri daya haramu ne mutum ya yi boli a ciki lakin yukhassu min zalika al-miya'ul mustabhara bittifaqil ulama malama duka sun dace ruwan teku ne wannan babu laifi kai ya kai boli ciki saboda me yake yana gudu ne jama'an nan ya fahimta ko idan mutum in yayi boli cikin ruwan teku ba cewa yayi haram a cikin shari'a fa amma cikin hankali bai mai ba jama'an nan yana fahimta ko shari'a ba mu cewa kai laifi amma al'ada baka gyara ba watakila mutum ya ce to ga shari'a ga al'ada watakila tunanin mutum ya zo wa amuru bil urf shari'atan wa 'adatan wa muru'atan shari'a kowane lokaci yace ayi horo da aikin alkhairi ina nufi a gama shari'a da al'ada da mutunci jama'an nan yana fahimta ko komai an kace maka shari'a ai ba haramu bane mutun namiji lafiyen namiji a ce ya sai yayi boli haramu ne ba haramu bane amma akwai wurin kasa ya kai boli mutunci kashe yi sai ya zubi to ga shari'a ga al'ada yanzu zakai jama'an nan yana fahimta ko kuna gidan passengers gidan kowa da kowa kowa na cikin wannan gida haramu ne mutum shi ma tun fushe kusa fi wanka shi ba dakin ka bane shi kace ko kai son kai wannan sunna to shi ma tun ka zaka shi kusa kai ma ka bi ta kusa ku yi wanka ai shari'a kai gobe ka ka zola cewa wallahi malam wani ya ce kaza wallahi wannan zan ce ai malamin ga wawa ne wan bai sai lokaci zai ce kai wawa ne ko shi imam malik na cewa wai ma yajuzu fi shar wa huwa fi al-iyan yaqda bi muru'ati al-insan fa tarku aula abin da shari'a ya baka dama ka yi ya kai amma ganin mutane ya soki mutunci ka tawbar shi shi yafi jama'an nan fahimta ko to shi kada wati wati ne mutum bai gane ba shi ce kai ga sunna ga al'ada in ji Abdullahi Musa na ce wai ma ra'ahu al-muslimuna hasanan fa huwa inda Allah hasan abinda musulmai sun ka dace suka kamar yana da kyau al'ada ne mai kyau to wurin Allah ma yana da kyau kuna fahimta ko kamar lefin da muke bayarwa ai ba dole ne shi an kai lefi amma al'ada ne ko to don Allah billahi alaika yarinyan ka za aure ta aka kawo lefi da ba kawo lefi ba wani zai fi maka dadi amma ai ba dole bane amma kada a sananta akwai waɗansu al'adu al'ada ne mai kyau akwai waɗansu al'adun kuma yana karwa da me da addini duk wani al'adan da ke karwa da addini shi a yarshi al'adan da bai karwa da addini kuma kowane gari da irin nasu larwa wannan da irin nasu al'ada mu kuma baka ke kuma da irin namu me mu da irin namu al'ada idan mutum ka gane wannan to ya kare sa'an malum ma waqtalafu fil ma'i alladhi bula fihi aw bila fihi kowa ya ga wurin ko malum ma sun yi sabani a cikin wanda yake an kai boli a ciki ruwa ne an yi boli a ciki halwa bakin ala tuhuriyati aw tanajjasa idan an kai boli cikin ruwa shin ruwan na iya saura kan cewa yana kan sarkin shi ko kuwa a yana zumuwa na jafa malam yake fa in kana mutagayyiran bin najafa fa inna li ijma'a munakidun ala najafati in dai an kai boli a ciki ko wani kazanta ya shiga cikin ruwa shi ruwan ya sake da ka sa bakinka ko ka sa wurin hancinka shi ka ji warin shi ya sake to malam ma duka sun dace kan cewa ruwan nan najasa ne kiman nan yana fahimta ko amma sabanin tuhulab kainuwa gansa kuka in gansa kuka iya shiga cikin ruwa in ruwa na kwance an san gansa kuka ai amma ba ya zan fuje mutane gansa kuka laji wani ba su gane ba gansa kuka ba baba ya zan fuje mutane bayanin gansa kuka to shi ke da kaman ke ne kaman ruwa na kwance wuri guda ya yi zo kaman kasar ruwa ne shi ga yayi wani girin girin ana ce mai tuhulab kuna fahimta ko to in ruwa ya kwanta wurin nan saboda jimawan shi kaga sente shi mai ya sake tun da ba ba ko abu ya shiga ciki ba ruwan nan mai sarki ne jiman nan yana fahimta ko
eh Allah sa muna gani irin hakan ga kada zuwana barna kuma to kalilan kana aw kaseera ruwa da yawa ne ko kadan ne matkan ya riga ya sake kawannu ko wari to ruwan nan najasa ne wa in kana ghayru mutaghayyir bin najasa wa huwa kaseeran fal ijma'u aidan ala tuhuriyyati idan wani abu ya fada a cikin ruwa bai sake kamanni ba warin shi kuma bai sake ba to malum ma duka sun ce wannan ruwan kuma shi ma yana da sarki wa in kana qalilan ghayru mutaghayyir bin najasa wa in kana qalilan ghayru mutaghayyir bin najasa ruwan kankani ne ruwa kadan ne shi boli ya zuba ciki amma ruwan kuma shi bai sake ba jama'a gini fawo ruwa da yawa ne she kazanta ya shiga ciki she bai sake ba malum ma duka sun ce me yana da sarki an yan fande shi amma ruwan kankani ne she kazanta kuma me ya shiga ciki amma kazantan da ya shiga cikin bai iya kuma ya sake ruwan ba ta yi da cewa ruwan kuma kankani ne yanzu ya za a yi da shi Abu Huraira a cikin sahabbai Abdullahi ibn Abbas a cikin sahabbai Hasan al-Basri a cikin tabi'ai Ibn Musayyib a cikin tabi'ai Imam Sauri a cikin ba tabi'ai ba tabi'i tabi'in ba shi dan baya-baya ne don shi da su Imam Ahmad ibn Hanbal ne lokaci daya sanan da Dawud Zahiri shi ma ba shi nan ko ina da Imam Malik shi kuma ba shi cikin tabi'ai ba shi kuma cikin tabi'i tabi'in da Imam al-Bukhari shi ma ba shi cikin tabi'ai ba shi kuma cikin tabi'i tabi'in su sun te ila adami najisi ruwan nan ba najasa bane kun fahimce ko inda imtihana ta zamu yi sawon bakwai shin tambaye ka su wadawa suka ce kaza Allah sha Abdul Dole shi ku sa hankali eh ruwan ba najasa bane an ruwan kankani ne kazanta ya shiga ciki she bai sake ba wayan ga malum ma da muka fara sunan sun ga sun ce ba najasa bane وقد سرد البخاري عدة أحاديث إمام البخاري يقول حديثي ديوة ردا على من قال إنه نجس ينابا وان ديك ياتي وان غروا نجس علي رد ما ناتن دي كذن تا ديش كي بيسا كي شبا ورن سو با نجس آباني هم فانجينكو وزاب ابن عمر عبد الله ابن عمر شي صحابيني da mujahid shi tabi'i ne kaga abin ban mamaki kaga mujahid almajini na abdullahi ibn abbas amma kaga abdullahi ibn abbas na cikin wani group shi ma na cikin me atalwa da manganun manga da yani abdullahi da mujahid sannan da al-hanafiya idan ka ce hanafiya ba Abu Hanifa bane o aka ce anafiya almajiran imamu abu hanifa ku ta ji na ina fadi wa fawo ku ta luwa da manganuna in na ce kala shafi'i imamu shafi'i ya ce na ce kala shafi'iyya mazhabin shafi'iyya suka yi wannan magana ya kan yi imamu shafi'i da kanshi bai san da zama wannan magana ba amma almajiran shi ra'ayin su kenan to shi in zai adalci ba cewa abu hanifa ya ce shi a ce hanafiya mana mazhabin mai dabo da kowane malami yana da almajirai da yake da ya mutu ya bar su su ne amintattu a cikin wannan mazhabi to so shi wayanga mazhabi da mazhabin hanafiya da mazhabin shafi'iyya da mazhabin anabila sun ce ila annahu tanajjasa bi mujarradi mulakatin najasa da dai najasa ya riga ya shiga cikin ruwa wallahi to ya zama najasa walau lam yataghayyar ko da ruwan bai ba sai saki ba akan haka in dai kai kana kallo ka saka man boli ya riga ya zuba cikin ruwan ka kai wasa kai amfani da shi saboda fita cikin sabanin wa malumma balle ma malai ce ma da ba qalila matkar wannan nan kankani ne mustadillina bi adilla sun kafa dalili da dalle dai wa minha daga cikin wannan dalili hadisul bab hadisin da muka karanta yanzu la yagtasilu ahadukum bil ma'i da'im wa huwa junub
لا يغتسل لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري هنا فين تناكو تندير ونا نونكوانشي وكلها يمكن ردها واستدل الأولون بأدلة كثيرة وعندك ما سوكا شيء كمان ruwan nan ya sarki to su ma sun kafa dalili da hadisi shi ma masewa min ya marawa Abu Dawud wa Tirmidhi wa asnahu al-ma'u at-tahur la yunajjisuhu shay ruwa mai sarki ne ba abinda zai bar ruwa ya zama najasa ni ko taji fawo zahirin hadisin fawo ruwa dai mai sarki ne ba abinda zai bar ruwan ne ya zama najisa kaga inda Allah fari kenan shi sun ka ce abin nufi ba abinda zai bar ruwan ne ya zama najisa she dai uwarin shi ya saki to wanga kuma uwarin shi bai ba bai saki ba jama'an nan yana fahimta ko aiwa aiwa wa ajabu an hadithi bi anna an-nahya litakrihi ala sukat wal waridin la litanjisihi hadisin da yake yazo cikin babin ga yace ma yani ruwa yana kwanci kar ai wasa ai boli ciki sa'annan ai wanka da shi ko ko ai alwa da shi koi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yazo ya hana ne saboda lil karaha ai bai kamata a ce mutum mai hankali yayi boli irin cikin wannan ruwa ba ba don so kai ba saboda sukat akwai wanda yake suna zuwa suna shan ruwa akwai wanda yake suna koyar dabbobin su ma fi mai su sha ruwa sa'annan wal waridin da wanda yake suna zuwa dibar ruwa suna sha as-sukat wa'inda yake suna diba suna zuwa suna shayar da wa'insu al-waridin wa'inda yake su da kansu ke zuwa suna mai suna sha saboda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ka kai wasa kai boli irin cikin wannan ruwa wal haqqu ma dha'aba ilayhi al-awwalun fa inna madara at-tanajjus ala at-taghayyur bin najasa qalla al-ma'u aw kathura malin yace wai gaskiyan magana dai yana tare da malum ban farko saboda makoman najisa dai yana kai ne akan idan ruwa in ya saki da najasa in dai ruwa in ya saki da shigan najasa to lokacin nan ruwan nan ya bata ruwan na daiwa ko ku yayi me ko kuwa kankani ne amma an ruwa bai saki ba an yayi me an yi ayan fan da shi malam yace shi dogaron shi shine abinda Imam Ibn Taymiyyah yake kai yana ganin kuma Ibn Taymiyyah ya fi fahimtan addini to shi yana tare da Imam Ibn Taymiyyah to mu kuma muna cewa in dai ba samu ruwa ba an yayi me ayi amfani da shi jama'an nan ya fahimta ko kazanta ne ruwa ya zuba kazanta ya shiga cikin ruwa kun san kaman kazanta ya zuba ciki amma ruwan bai sake ba kuma ba wani ruwa shi she mu doko ga hukunci she mai amfani da shi da dai mu yi taimama da dai mu yi taimama tun da dai akwai sawa ne cikin tsakanin malum ba cikin wangar ruwa gara mun kawo ruwan ga mu mai mu yi amfani da shi domin warin shi mai ba bai sake ba jama'an nan yana fahimta ko Allah ka sa mun gane wa min hadha na'lam anna ar-raji aidan tuhuriyyat al-ma' al-mughtasal fihi min al-janaba daga nan muke ganewa cewa ruwa mai sarki ne ruwan da yake an yi wanka da shi na janaba idan mutum in yi wanka da ruwa shi ruwan ya saura kamar matanka ta yi wanka da ruwa shi ruwan ya saura ba laifi kai ma kai me kenan kai amfani da shi kuna fahimta ko wanga magana ga duka ana fajiwa ne lokacin da ake amfani da bokati kuna fahimta ko ana amfani da bokati ana iya tana dibar ruwan ne tana me tana wanka da shi in dai tana wanka da shi ya koma ko bai koma ba ya koma amma ce wannan ruwan da yake ya koma nan ya sa ruwan ya zo najasa sai zo najasa di mana ya fahimta ko shine abin da yake ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam da matan shaka na iya ya faru ta yi wanka ta bar mai ruwa manzo Allah bai kyama yanzu shi mai wanka da shi to balle dai in shi yayi wanka in ya bar shi to ai shi sallallahu alaihi wasallam in yayi wanka ya bar shi muka doki ma kai wanka da shi ba ai don kanka ana fahimta ko kai ya kamata yake amman ka to kuma bai kama kowa sallallahu alaihi wasallam na'am khilafan lil mashhur
min annal iktisal malin yace ji malamin ga mazhabin Hanabila yake fawo yace magan da muka fadin ga sawanin mazhabin mu an yi adalci kenan sawani eh mazhabin mu mazhabin Imam Ahmad ibn Hanbal shi ruwan na zamuwa najasa in mutum in yayi wanka shi ruwa ya zuba kana wanka shi yana zuba ciki yana zuba ciki so suna ganin yayi menene ya zamo najasa so shi ce wai sawanin mazhabin mu mazhabin Hanabila da mazhabin Shafi'iyya saboda su suna ganin annal iktisala wanka yaslubuhu sifatu tahuriyya yana fidda siffan sarki ga ruwan da yake ya saura in dai ana wanka ruwa na shiga kuma cikin wannan ruwa ma dama qalilan matukar ruwan yana da kananci bai da yawa abinda muke doka cewan ga hadisi doka annahyu anil bawli fil ma'i alladhi la yajri wa tahrimi an hana mutun duka mai hankali yayi boli a cikin wanda ke kwance wuri da wanda yake bai gudu haramu ne wa aulat bit tahrim at tagawud in dai an kace mutum in yayi boli haramu ne ashe ban gida shine wanda yake yafi cancanta a ce me a ce haramu ne sawawun akana qalilan am kathira ruwan na da yawa ko ruwan kankani ne in dai kana da hankali bai kamata kai boli balle ma ce ka je kai ban gida a ciki dunal miyaul mustabhara amma banda ruwan da yake ruwan teku fa inna ma aha la yatanajjas bi mujarrad al mulaqat saboda ruwan teku bai zama wa najasa saboda an ce kazanta ya shiga ciki bal yantafu bihi li hajati kathiratin ghayra tatahhur bihi min al ahdath ana amfani da shi saboda bukatun mutane da yawa sai dai Allahumma inda kaga ya kwanta kazantan shine ba ya da kuma ayi sarki da shi kuna fahimta ko in dai ga kazanta kana gani na kwance wurin ba za ka yi amfani da shi ba nabiyu annahyu anil iktisal fil ma'i ad-da'im bil ingimas fi an hana mutun yayi wanka a cikin wanda yake yana kwance wuri daya shine mutun yayi ingimas ciki ya nuse ciki ya shiga ciki eh kana wanka ciki wankan sarki ake nufi bai yiwuwa la sayyama lil junub malai ce balle man ka ta da janaba walaw lam yubal fi koda bai bai bore ciki ba kama fi riwayatul muslim wal mashru an yatanawala minhu tanawala abinda an ka shar'anta ruwa na kwance ana amfani da shi in kai ma ka son kai amfani da shi sai ka dibi wani sai kai amfani da shi amma ba ka je ka shiga ciki gaba da ba kuna fahimta ko in ka shiga ciki sai ka bata ruwa wanga duka ba ka san amfani shi sai ka je bayan gari kada driver suke ganin irin ganga aga wani ruwa kai alwala da shi baka yin alwala da shi ka rasa ya za ka yi ma kuma an ka san irin wanga hukunci duka sai ga ya maka sauki na uku جواز ذلك في الماء الجاري والاحسن اجتنابه ما لا yake wai muna fahimta cikin hadisin ga ruwa na gudu dai ba laifi ayi bore ciki amma abin da yake yafi ijtinabu mutum mai hankali ya nisanci bore a ciki nafudu annahyu an kulli shay'in min shani al-adha wal-i'tida ana hani ga dukkan abin da yake akwai cuta da ketar iyaka a ciki duk abin da mutane za su yi amfani da shi kai wasa kai ka lalatar da wannan abin nan in kai haka nan Allah ya kama ka jaa fi badir riwayat al hadith summa yaktasil minhu wani riwaya ce summa yaktasil minhu sannan yayi wanka da shi akwai marba tsakani yaktasil fihi sannan kuma da yaktasil minhu yaktasil fi shine ya shiga ciki yayi me yayi wanka yaktasil minhu shine me yayi dibi wani yayi wanka ciki وجاء في بعضها ثم يكتسل فيه ومعناهما مختلفان اي كونغاني كو اذ ان في الظرفيه فتفيد الانغماس في الماء المتبول فيه شي في ظرفيه ني تشكي شي ني متوم اتشي يا شيغا تشكي يا يبو يا وانكا تشكي شي اكا حنا سان من للتبعيد وانا اب كديبي وانا اب تشكي فتفيد ما التناول منه yana amfani da mutum mutum iya dibi wani ruwa daga cikin sa ne amfani da shi wa zakar al-hafiz ibn hajar anna riwayat fi tadullu ala ma'na al-ingimas bin nas
وتمنع معنى التناول بالاستنباط ورواية منه بأقصى ذلك ما قال نمك فريشين وما لك فريوا على كل حال حديثنا كانت تدموكيوا متمي حنكلي دوكا كده يواسا yayibo li a cikin wanda yake yana kwance sa'annan kuma yayi wanka ciki ko kuwa yayi wanka da wannan ruwa ko kuwa yana kallon dan uwan shi zashi ya dibi wannan ruwa yayi amfani da shi in mutun yayi amfani da wannan ruwa to kai ke da laifi tun da kai ne wanda yake ka bata wannan ruwa al hadithu sadis hadisi na shida anabi hurayra radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala إذا شرب الكلب في إناء أحدكم فليغسله سبعا ولمسلم أولاهن بالتراب ولو في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا ولج الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا وأفروه السامنة بالتراب وانغا كما انا كرنت دم اذا متم وخالت وين ديغا سنا دا كاري ا cikin gidans shi kare musulunci baka dama ka bar shi gida ba shi dai cikin hali guda biyu halin farko in kai mafarauci ne hali na biyu in unguwan ku akwai barayi amma in dai ba haka nan ba kowanne rana yana lade yana rage maka ladan aikinka a wurin Allah to shin ran da baka yi aiki tsakaninka da Allah ba in ya rage goye ko in baka yi ba in ya rage sai jibi ka mutu to kaga ya cuce ka kenan to amma idan kai kana kiwon shi ne saboda kai mafarauci ne ko saboda barayi to wannan ba zai aiki kanka ba saboda addini muke yi addinin da yake idan mutum in ya ajiye kare ya rage mai ladan shi nan shi ne yace in dai kuwa ka ajiye shi saboda farauta ne ko kuwa a saboda sarun barayi ne to shi ne yace muna wannan baka nan ciki sa'annan na uku duk gidan da yake akwai kare mala'ikar rahama bai shiga kuna fahimta ko inda akwai magana kenan shin shi ma haka nan none shi ma haka nan none in kana kiwo saboda barayi ko kana kiwon karen saboda farauta shi ma mala'ikar rahama shi ma bai shiga malum ma sun kace tunda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka dama saboda wannan barayi to babu shakka mala'ikar rahama ya shigo jama'an nan yana fahimta ko to shi wanga duka ya kamata mutum kana ganewa to shi wani abu in ba ya zama dole ba baka yi in dai akwai kaina da kudi da zaka kawo wakiman kai mai kudi ne to ka kawo wakiman kawai idan ga salo maka gida yafi ka kawo kare saboda kare ya ringa rage maka alkhairinka to duk lokacin da yake ya ga alkhairi yana yin haushi ne in ya ga alkhairi yayi haushi in ya ga sharri mai yayi haushi to ala kulli halin ga hadisin Abu Huraira Allah ya kara mai yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce إذا شرب الكلب في إناء أحدكم إذن كري يشا أشكين أكوشين دي ينكو كين شي كينا أكوشي كوانو كين شي إن دي كري يشا أشكين أكوشين دي ينكو إسابا كين شي يشا روا فَلْيَغْسِلْهُ سَبْعًا to ka wanke shi so bakwai ka wanke kinshin daidai so bakwai wanga riwayan Buhari da Muslim kenan riwayan Muslim yake muna ula gunna bitrab na farko ka fara da kasa jama'an yana fahimta na farko ka fara da kasa mana kasa za fara sawa a wanke sa'annan a wanke na biyu a wanke na uku a wanke na hudu a wanke na biyar a wanke na shida a wanke na bakwai ko a wanke na takwas mun ji riwaya walau fi hadisi abdullahi ibn mughaffal
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا ولج الكلب في الإناء أي في إناء أحدكم إذا كري ييل اللجي أقوي روا أقوي يعني كاسن شي كري أدي سيازوني يقول أنا شانيو أما ديك أصل إنشا شي أدي روا أيمي أشا كري أي إشا بيدي بيشا أبا جني أما إنا سا ألشين شني ينا جر روا هكا للجي كده to idza walaga alqalb fil ina idan kare yayi lallage a cikin akushi fagsiluhu sab'an wanke shi so bakwai wa afiruhu samina biturab sa'annan ku goge shi na takwas da kasa yanzu sono kenan so takwas kenan ko guda bakwai za a sa mai me za a wage shi da ruwa na takwas shi a sa mai kasa wannan ga shine fahimtan Hasan al-Basri to shi an wanke shi so bakwai to amma dukkan su da su gama hadisan sun ce abin da yake yafi shine a fara sa kasa ji wannan yana fahimta ko a fara me sa kasa idan an ka wanke da kasa sa'annan a kawo ruwa a kara yanzu mu je mu gani in ba kasa ba an ya sa wani abu ayi ko bai yiwa mu ji abin da malamin manzo fari malamin yace idza walaga wa mudari'uhu yalagu yalagu malamin yayi kokari ne yake muna yalagu in ba kan ba mun ce walaga yaligu don asalin shi kenan kaman wa'ada mudarin shi zaka fadi ya'idu wa'ada ya'idu walaga yaligu da mudarin shi kenan in ka ce wa'ada mudarin shi azamo ya'idu kaga yayin nan ai kaga fata ne ko kaga ainun nan kaga kasra ne ko to da fata da kasra makiyin wawun ne a cikin malamin mansarf fata da kasra su da wawun ba su me ba su haduwa makiyan wawun ne to mutum kai da kazam nan sakar makiyanka to she malamin mansur suka ce tunda dai fata da kasra sun zama makiyan wawu to ya kamata in suka hadu she na sakiyan su me ya kamata yi shi afte shi to she in ba haka nan ba in aka ce wa'ada aha yau'idu yau idu to bai yiwu a ce yau idu saboda bai yiwu mutum na zama tsakanin me makiyan shi a shafe shi wanga ilmu sulf kenan to irin shi ne kalman wala ganga da wala ganga mudari in shi ya ligu amma saboda malumman larubanci muna da kiyas muna da sima'i muna da abin da yake ana aunawa aunawan da zamu yi nan shine mu ce wala ga ya ligu muna da sima'i yanda larabawa an kaji suna fadiwa to yanda suke fadiwa she ku ajiye na ku ilimi she ku kama yanda asali suke me suke fadiwa jama'an nan yana fahimta ko to so she malam yace mun kan ba wai walaga fil mali ne mudari in shi ya lagu to she ce maka bil fata ko aha abinda ake nufi da shi shine yani shurbun bi tarfi lisanihi shine kare ya sha ruwa amma da gefen me da gefen halishin shi wa huwa an yudkhila lisanahu fil ma shine ya sa halishin shi a cikin ruwa wa gairihi ba ruwa kawai ba min kulli ma dukkan abin da yake kamar ruwa ne inda ya riga ya sa bakin shi to ya kamata a wanke shi fa yuharrikuhu walau lam yashrab she ga ya sa bakin shi cikin wannan kanshin ya motsa bakin ko da bai sha ba shi ko me ka aje in dai ruwa ne in dai abin ruwa ne in kare ya riga ya sa bakin shi to ya kamata a zubar kiman nan ya fahimta ko to ki aka aje abinci shinkafa ne tun dai an riga an dafa in dai kare ya riga ya sa bakin shi zubarwa za a yi kiman nan ya fahimta ko amma mun gu in ya sa bakin shi
basi barua za wengine jamani jana fahimta ko aringa fahimta la fawo saboda bai sa bai iya sa poison cikin abin ganga amma abin da yake ana iya ci shi direct to ya sa mai poison ta so shi mallan yace fa shurbu ahassu min alwulu sha shi ne mafi shi yafi lallagen nan saboda ya iya sa bakin shi bai mai ba bai sha ba ya iya kuma mai ya sha to shi aka maka in ma ya sha ko ko ya mai ya sa bakin shi dukka da yayi ne sannan banda wannan mallan yace afiruhu ku goge shi at-tafir at-tamrigu fil ufr shine agoge abu cikin kasa al-ufr ne shine kasa ula hunna ta'nis al-awwal ula hunna inda muzakkarin shi ace awwalu hunna kuna fahimta nako eh wal hawa damihu lil marrat ula hunna bit turab ai zaka wanke shi sab'a marrat so shi domirin da yazo yace ula hunna na marratin nan ne don marrat na ai muannas ne marra marratani mirara marrat وجاء في بعض الروايات اولهن بلفظ المذكر وان الروايه ذو لفظ المذكر على كل حال هناك خلافات للعلماء في اشياء نفرقوا هل يجب التسبيح والتتريب شن واجبيني اوينكي كاي شندا كريسا باكين سو بكون نان والتتريب كما واجبيني اسا كسا التتريب من التراب واجبيني ولما كان القول الحق هو ما يستفاد من هذا الحديث الصحيح الوارد ضربنا عن الإطالة بذكر الصفحة لأنها لا تعتمد على أدلة صحيحة واضحة ما لن يكي سبو دا مغنى نغسكيا شيني أبن دا أنك سامومي أنفاني چكن ونن حديثي إنغا تجي تو شي يوم مغنى ما لمن ديكي مونغا خغا يأيوا من يدشي سبو دا با ونن دليلي أكم مغنى ما لمن أما أبن دا مسامو أنفاني أچكن ونغا حديثي شيني التقليد في نجاسة الكلب ونغا ببن دليلي ني أكن چيوا kare najasa ne kare najasa ne so shi in kare in roki bakin shi in ya taba wandonka ya kamata ka sa ma wurin ruwa in ya taba riganka ya kamata ka sa ma wurin ruwa in baka gane inda ya taba ba shi ka tube rigan in kuma aikin ka ne kiwon karnuka eh zama kana da rigan shiga wurin karnuka ka da rigan yin sallah yaman na jana fahimta muku to me yasa mallan yace li shiddati qadaratihi saboda sanin kazantan kare shi jumhurin mallan ma kare kazantani sawau yana da rai ko ya mutu sabani mazhabin malikiyya malikiyya duk abin da ke da rai bai sarki ne indai abu na da rai kare ne o farako ne o ni ya da rai mai sarki ne to shi in farako ya sa bakin shi cikin abu ko ko ya taba jikin ka ka wanke ko ba ka wanke wa maliki ya ce ka wanke shi aka ce mai sarki ne ya ce ai bautan Allah za mu yi jama'a kuna fahimta falsafar su ko eh bautan Allah ne bautan Allah abu dewa ba mu san hikiman shi ba me yasa aka ce maka sallama ga raka uku ni sha raka afu aka ce raka biyu karanta ya fito raka biyu kuma karanta shi asiske me yasa yanda Allah ke so ke ba shi ka futa ba aha da so shi al-ilal mafi yawanci me yasa an ka ce kamu cin naman farako shi ka ce ta'budiyya bautan Allah ne amma in kai wasa ka fara cewa
saboda akwai wani illa, akwai wani ciwo cikin shi, to Allah ya so ya yarda muna rayuwa yau da gobe. Turawa sun kawo wani alura da za a kashe duk wani cutar da ke cikin shi nan. Yanzu an yaci kuma in yazo ya kai aka samu ilimin da yake duk wani kazanta ko wani cutar da ke cikin farako ko kare, she an kai mai wannan alura, ya kazo yanzu dai ba a samu wannan cutar. Yanzu kai ya kace a ci, tunde ba kai kace a ci, tun farko da an tambaye ka me yasa an kace ba a ci, shi kace saboda botan Allah muke yi. Bayan an yadda da wannan, sannan shi kace yana da ma illa kaza, yana da ma illa kaza, yana da ma illa kaza, yana da ma illa kaza. Jama'a kina fahimta ko? Yanda ake malumin fiqh ke yi kenan. Walidha fa innahu yanjus, saboda shi kare ina zuwa najasa. Wa in lam tazhar fihi atharun najasa, koda ba wani alaman najasa tare da kare, koda karen turawa ne, ai karen baki shi zaka kira najasa ko? To ko karen turawa ne wanda yake ba ka gani wani alaman najasa tare da shi, duba an kare turawa nan, in zai wuce nan gashi ga karu kan su ma suna tare suna kallon shi, kamar yadda muka ga Bature da muna kallon Bature, ko ba ka bane? Shi ma karen baki ya ga karen turawa. To wa in lam tazhar fihi atharun najasa wa tasiru yati qariba insha Allah, abin da yasa an kace a wanke kan shi in kare ya shiga ciki, gashi ne yana zuwa. Inna wulugal kalbi fil ina, lallajen kare a cikin akushi shi ne kare ya sa bakin shi cikin kan shi. Wa mithluhu al-aql, kwatancin shi ne a ce ya sa bakin cikin abinci ya ci. Yanjusu al-ina, to kan shi na zama wani jasa. Wa yanjusu ma fadla minhu, abin da yake ya saura ma cikin abincin ma shi ma ya zama wani jasa. Kada ka ce tunda ya sa bakin shi ya dibi, to shi zaka sa annunka inda karen ya, kuna fahimta da ko? Inda karin ya sa bakin shi gafti, a'a, wanda ake yin mai wannan shi ne kamar bera da sauransu. In bera in ya kwanta kan mai, in mai dama yani ya sandare inda ya kwanta shi ai mai, ana fahimta? Wanga duka ana yi ne in ba wani daban wo, in ba wani daban, in akwai wani daban ku zubar shi wo. Kamar yanda hadisi mun zama karanta hadisin duka, hadisin ya sunan shi kuda, in kuda ya fara cikin abu shi a tura shi shi ai mai ya fi shi, aiwa, in akwai wani koko daban a zubar, amma in ba wani kokon ko kuma aka zuba wanga kokon ba wani sin da za su samu koko, shi a tabbata da wanga sunna. Shi manzon Allah yana magana da masu hankali ne wannan lokaci, ko ku da kanku iyayenmu da kakanninmu jinyan da za su ke yi, yanzu ana wannan jinya, in za a koma wannan jinya an yi barna. Zamani na mai ina sakewa, zamanin da ake wannan jinya Allah na taimakawa, saboda ba ilimi shi in aka yi wannan shi a samu mai, shi a samu dace. Idan ilimi ya ci gaba shi a bar wannan kuma shi a yi mai, shi a kuma, ana fahimta ko? Aiwa, Allah sa muna ganewa. Za'an nan na uku, ujubu ghasli ma walaga fihi saba marrat, wajibi ne a wanke abin da kare ya sa baki a ciki so bakwai. Sa'an nan banda wannan kuma, wujubu istimali turabu marra, kuma wajibi ne a yi amfani da ƙasa so daya. Wal aula, abin da yake yafi, an ya kuna ma al'ula, wanke wanda za a yi da ƙasan ya zamo shi ne na farko a fara sa ƙasa. Liyatil ma'u badaha, saboda ruwa ya zo bayan shi. Amma idan an ka wanke da ruwa so bakwai, shi an ka kawo ƙasa an ka sa na ƙarshe, me kina an ka yin nan? An ya sa abinci ciki? Bai yiwuwa, shi kuma an sa mai ruwa kuma. Kuna fahimta ko? Wa takunu hiya samina al-mushar ilayha fi riwayat al-ukhra, lokacin nan in ka ga dama, in ka ga dama, she kasan nan she zama shi na takwas, domin ka riga ka sa kasa na farko, she ka kawo ruwa so bakwai ka wanke, ya zama kenan, ya zama takwas. Wala farqa baina an yatra al-ma ala turab, babu maraba tsakanin mutum ya zuba ruwa akan kasa, ka dibi ruwa ka zuba akan kasa, sa'annan ka doki kai mai ka wanke.
awo turabu alalma ko kuwa ka kawo kasa kasuwa kan me kan ruwa ko wani kai au an yakhudha turabu almukhtalaf bilma ko kuwa ka gama ruwa da kasan yanzu ko kamar laka ka wanke da shi maluma suka ce wannan duka babu laifi fa yaksil bi amma masal mawdi'in najasa biturab fala yujzi amma adibi kasa kawai a shafa cikin kenshin bai yi ba she in an gama da ruwa ai me a wanke shi sannan banda wannan anna ma kama makama turab min almunkiyat yuti hukmuhu fi dhalik malan yace wai duk abin da yake zai tsaya masayin kasa duk abin da zai iya tsaya masayin kasa min almunkiyat ne daga ababan zamani da ake doka ana sarkake abu da shi irin su silbaduro da iya mata muke amfani da shi alfahinta ko irin su wayan su magunguna da ake amfani da shi a sa wani magani a sa a wanke malam yace wai wannan duka yana iya yi amfani da shi ana iya amfani da shi saboda ليس القصد للتراب وانما القصد النظافه سبودا با ابن نفي ني شي كسا با ابن نفي شي ني اسبت تشي wannan abin nan da kyau kuma ke ne to wa huwa mazhab ahmad wanga shi ne mazhab imam ahmad ibn hanbal jama'a jifawo mazhab imam ahmad ibn hanbal an ya adoki wani abu a wange da shi ba shi kasa ba sa'annan wa qawlun lishafi'i sa'annan kuma an samu wani magana daya irin haka a cikin mazhabin Imam Shafi irin wannan magana an same shi mazhabin Imam Shafi amma wal mashhur fi mazhabi amma abin da yake an fi sani a cikin mazhabin Imam Shafi ta'ayyun at-turab shine asa kasa a wanke shine wajibi wa qawwa ibn daqiq al-eid wanga shine Imam Ibn Daqiq al-eid shima ya karfa wanga magana shine shi in an sa kasa bi anna turab jaa bihi an-nas ba don sai koyi ba saboda kasa hadisin yace ayi amfani da shi inda ba samun kasa ne shi a ce an samu nawa daban amma tunda an samu kasa to shine abin da yake yafi me kuma yasa yace wa huwa ahadul mutahharain yace saboda kasa shine dayan aguda biyu da ake sarki da shi idan ba samu ruwa ba da me ake alwala da kasa fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu ba ce an yaye komai an yaro ki komai ayi tarki da shi ba an ce in ma ruwa ko kuwa kasa to tunda dai hadisin ya ce kasa to a saya kan me kan kasa wala annal ma'anal mustanbat saboda idan an ka fito da wani ma'ana a cikin hadisi idza ada ala an-nas bil ibtal idan an ka komo da wannan ma'ana an ka nuna shi da ainihin hadisi shi an ga kaman suna karo to fa mardud ya kamata yadda shi shine me an ya adoko wani abu a wanke da shi an ya kuma a kawo kasa kuma a wanke da shi shi aka zo ana gaddama kasa ba kasa ba shi a tambaya to me Allah yake shi aka duba kasa to in dai Allah ya ce kasa ne me ya kamata a yi magana gurin ya kamata a yi me kenan huwa mardud kuna fahimta na ko aha to so shi yanda maluma su fadi kina qala an-nawawi imamu an-nawawi yace a cikin mazhabin imamu shafi'i yace wala yaqumul ashnan wala sabun aw ghairihima maqama at-turab ala al-asah imamu shafi'i yace wa imamu an-nawawi yace al-ashnan jam'u shin duk wani abin da yake karfe ne kuna fahimta ko shine irin silbaduro da ake amfani da shin nan ban san silbaduro ko ya hausan shi yake ba wannan ta kuka san sunan shi cikin hausa kuna fahimta na ko duk wani karfe da yake ana wanke abu da shi duk wani karfe da yake ana wanke abu da shi to bai sayawa ko sabulu bai sayawa masayin kasa so shi dole shi an kawo me shi an amfani da kasa sannan in a kawo wani abu daban ko a kara ko shi ai me shi a kara da shi qultu wa qad zahara fil buhus li ilmiya al hadisa
inji malam. Je bayan da yake ya kare maganar Imam Nawawi shi yake kultu ni ma na ce shi wanda yake yayi tafsir Allahu kenan abinda ɗan shiya ke yi muna ba ku sani ba kaga maganar da yake kulbin ka ba ka sani ba ka ce Nawawi ke me ke magana amma ba Nawawi ke magana ba to shi Imam Ibn Taymiyyah yana iya dokon maganar da yake an yi an zargi Annabi Muhammad kaman ke ko an zargi sahabbai cikin maganar shi yake kultu ni kuma na ce Sheikh doki maganar da yake na ce da maganar da yake yawo kin duka shi yayi shi ya faɗi to duka yana cikin littafin shi kai kuma ne yake ba kai karatu bane kana duban talbishi she ga ya kawo littafin she ya nuna muku ku duba littafin page kaza ai ba da maluma yake ba in kaga wannan shi ya duka ba da maluma yake ba yana magana da awam wanda yake su karatu ba ai ya san malamin yake doki ya san abin da yake ciki amma wanda bai karatu fa sai ya fita shi eh malam Zulkifli je ka ji program wani wallahi ina ta bada reference ina ta bada reference ina ta bada shiri ta ne ashe kuna fahimta na ko saboda ku yake bukata ba mu yake bukata ya za ka yi da ni Allah ka sa mun gane to sai shi kul yace na ce wa qad zara fil buhus al ilmiya al hadisa ilmi na zamani ya tabbatar da cewa أنه يحصل من التراب إنقاء لهذه النجاسة لا يحصل من غيره وإن صار هذا فإنه يظهر إحدى معجزات الشرع الشريف ما لن يشي ويا بينا أشكين إلمين الزامني شيوا أبين دكسا كي يكي وينكي أبو باسا موشي شكين وانا أبو دبا إلمين الزامني يا إمي ya tabbatar da shi yace in dai kuwa haka ya bayyana ashe won ga yana tabbatar muna da mu'jizan Annabi Muhammad yayi maganar nan 1442 years kenan amma to amma kowane zamani an kazo koya ilimi zai zo duka she ga an same shi irin haka kuna fahimta na ko aiwa to she walau su afiruhu yu'ayidu ikhtisas at-turab mala yake waye bugu da kare ma waye lafzin da yake yace afiruhu samina biturab na takosin nan ku goge shi da kasa yace waye na karfa mun cewa lalle ku kasa ne ba dan sai kai saboda al afru idan aka ce afru a cikin lugar larabanci shine kasa kasa ba wani abu daban ba to shi kasa ya kamata yi me kina ya kamata a yi fanda shi karshe mala yace عظمه هذه الشريعه المطهره وان جينا كرنت دمو جرمن شريعه النبي مو النبي محمد صلى الله عليه وسلم وانها تنزيل من حكيم خبير كيوا وان القران سان دمو غنون دك يفتوا باكين النبي محمد صلى الله عليه وسلم ان افتوا ني ورن مي حكمه سان مسني شيني الله وان مؤديها صلوات الله عليه لم ينتق عن الهوى wanda kuma yake bayar da manzancin Allah nan shi kuma bai magana da son zuciyar shi haka Allah ke la yantiku anil hawa in huwa wa zalika anna badal ulama wala yake saboda haka wa'ansu malumma harafi hikmati hadha at-taqlid fi hadhihi an-najasa ya dima wuce hara tahayyara eh hara tahayyara wa dahisha wa'ansu malumma sun dima wuce me yasa an kace shi an wanke abin ga so bakwai me yasa wani hikima ke ciki ma annahu yujad ma huwa mithluhu ghalza ta yadda cewa ana samu abin da yake ya kai kare ko ya fi kare a wurin kazanta to me yasa shi wannan dabban nan ba ce in shi in ya sa bakin shi cikin abu a ce shi ma wanke shi ba to shi ne malum wannan me suna tunani shi malum yace wanga shine addinin mu to shi mu namu ne muke samina واطعنا ايه ولم يشدد في التطهير منها وانده يك يا فكري كذنتا باكي شي ان وكاي سو بكاي با حتى قال فريق من العلماء ان التطهير على هذه الكيفيه من ولوغ القلب تعبدي هل وين سو مالو ما سنكي وي وينكي كاي شي سو بكاي سبودا كري يا سباكي وي عباده ني كوي با وني حكمه تشكي kuna fahimta ko me yasa saboda ina ganin akwai dabban da yake yafi kare me kazanta amma shi ba ci a wanke ba amma a kare dai an ci a wanke so bakwai shi dai wannan menene ta'abudi ne in aka ce ta'abudi la tuqal hikmatu
ba a iya fahimci menene hikiman shifa'o hatta jaa at-tibbul hadis mallan yace hakanin wayansu malumma ke kai har lokacin da ilmin tibbi ya bullo biktishafihi wa makrubati yazo yayi muna bayanin curuta da ke ciki fa asbata anna fi lu'abil kalb sannan ilmin zamani yazo ya tabbata da cewa a cikin lu'abil kalb yawo miyau kenan lu'abil kalb yawo miyau nakari makrubat akwai wa'ansu cururuta wa amradan fattakan akwai wani cutan ma da ya sa mutun ya mutu la yuziluha alma'u wahda wannan curutan nan da kare yake iya sa a cikin kanshi ruwa kawai bai iya yi magani shi an gama da me shi in an gama da kasa wannan na nuna gaskiyar manzancin annabi mu annabi muhammadu shi mala yace fa subhanal alimul khabir sadaki ya tabbata ga masani wanda yake ya san abin da ke fili da boye idan ka ce alim masani al khabir wanda yake ya san abin da ke fili da boye wa hani'an lil mukinin sa'annan kuma farin ciki ya tabbata ga wanda yake sun kasagan kace da maganan Allah akwai wanda yake da riga an ce Allah yace alhamdulillah bai da maganan zai fadi wailan lil jahidin kuma sanin azaba ya tabbata ga wanda yake suna musun hadisan annabi Muhammadu mala yake zahirul hadith annahu amun fi jami'il kalam zahirin hadithin dai kowani kare ne kowani irin kare ne ya kamata a wanke shi inda ya sa bakin cikin abu ya kamata a wanke shi so bakwai nan amma kilabul lati afna shari'u bi ittihadiha amma ka karin da musulunci ba da dama an iya a aje shi gida saboda farauta ko saboda saron barayi mithlu kilabul sayd wal harasa kamar irin kare na farauta har da harasa da wanda yake suna saron gida wal mashiya da wanda yake suna tsaron dabbobi faqad qil in ka dan ce faqad qil to ba wani dalili mai karfi kenan naga ce qila wa qala qila wa qala ba wani dalili mai karfi kenan faqad qila wa in sun ce inna ijabal ghusl ala ma yahsul mina fi haraj in dai wajibi ne ka dinga wankewa karin da ke cikin gidanka kowane lokaci kai da shi ne in za a ce ka ringa wanke kanshi so bakwai to ya zama maka damuwa to kai kila an ce ka da wanke shi amma ba wani me ba wani dalili akan haka to shi abin da yafi shine ka wanke shi me so bakwai farukhsatu bittihadiha qarinatun taqul ila takhfif at-tasbih bighayriha malin yace wai rangwamin da yake ya zo ya ce ka iya ka ajiye kare gidanka saboda kana farauta da shi nan shi ne dalilin da ke nuna cewa wani kare ne za a wanke so bakwai amma wanga ba za mu ba ba za a wanke so bakwai ba jama'a na jira fahimta ko wanga shi on magana da muka yanga duka kan shanin kare kenan Allah ka sa mu dace Allah ka rufa mana asiri na ji inda za mu ajiye karatun yau kenan shi ne wannan wani tambaya kuma shi ya tambaya na Now. Do abin da yake ya sa baki an dai an yi amfani da shi ya kamata a wanke bokati ne ya sa baki bokati kun wankanka ya kamata ka wanke shi saboda cutan da zai sa cikin ka zai sa ma kanshi ka wanke ne ko ya iya barin cuta a sa ruwa kana wanka da shi ya zo maka wani damuwa gobe aha ya kawo me in ya kama nama da hannun shi ko ya kama nama da bakin shi in ya kawo ya baka naman nan ba dafawa za a yi ba ba gasawa za a yi ba duk abin da yake kare yana da wani poison ciki in aka riga aka dafa shi ai ya kare na yan fahimta ko aiwa saboda shi cikin maganganun ka ne yasa wani suka ce ta'abudi ne
Bautan Allah kawai ne za a yi. Allah samu dace. Na'am. To, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.